mana dan isar nabina. Allah kalikina rabba gardamar mu dan bauchi sun aminta. Kai gida mu zauna kankara ta dana. Na bu masu sanka na ki masu kinka. Kinka zai na dama ko ina ya goma. Biyar mu na ta nama kai za ka zama gwamna. Ka zama garkuwarsa a dukkan lamarinsa. Ya Allah ka so shi, Allah ka sa a so shi, sannan ka sa a bi shi. A tunda ba kamar shi na ce mutum Hadiza, Hajjatu Hadiza. Mama na ta kirki a dole na yabe ki. Hajjatu Hadiza gana gwamna kaura makiya ku kaura. Wanda ya so ka so shi, wanda ya ƙi ka bar shi. Allah ya baka bashi mota za ka bani ko ka ban gidan na. Allah ya baka bani kyan hali kamar ne ni gidan ka zani. Mai capacity ne, mai immunity ne, mai identity ne, shi reality ne, mai majority ne. Jamu calculation na muke da motion